Noma tushen arziki. Tsaro shine yafi komai muhimmanci a rayuwa. Noma tushen arziki. Tsaro shi ne muhimmanci a rayuwa. Kalmar gari ana ta maimaita ta koyo shi. Ana ta faɗin tsaro shine abu mafi muhimmanci a rayuwa. Noma kuma ana ta mai kirari ko kuma ana mai kirari da tushen arziki. Shin bangaren Sokoto ta Gabas a yanzu me muka yi bukata? Shin muna buƙatar tarin kuɗi ne wanda za mu kai cikin banki mu aje? Ko kuwa muna buƙatar tarin abubuwa na more rayuwa ne? Ku sani mu a yanzu ɓangaren mu na Sokoto ta Gabas abinda duk muka yi buƙatar da kowane ɗan siyasa shine a samu mana tsaro a ƙasar mu sannan kuma noma ya bunƙasa. Saboda noma shine tushen arziki a yanzu. Shi kuma tsaro shine abin da ya fi komai muhimmanci ga rayuwar ɗan adam wanda sai da shi ne za a samu duk wani abu da ake so a cimma. Saboda haka ina kira ga dukkanin al'ummar Sokoto ta Gabas baki ɗaya local government 8 mu sani Ibrahim Lamido waɗannan abubuwan su ne manufarsa su ne yake so ya sun tabbata a wannan yanki namu. Saboda haka mu fito kanmu da kwarkwatan mu a ranar zaɓe mu tabbatar da mun dangwala mai ƙuri'unmu a ƙarƙashin jam'iyyar APC don a cimma waɗannan manufofin guda biyu. Saboda haka kukan kurciya jawabi ne.